Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin tashar hannu ɗaya. Idan wannan shine farkon shigowar ka tashar tamu ta hannu ɗaya, ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Ba da gangan na kashe su ba. Jawabin wata baiwar Allah Talatu Sada kenan bayan an kama ta lokacin da take ƙoƙarin guduwa bayan ta kashe mijinta da 'ya'yanta uku. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani game da yadda lamarin ya wakana. A safiyar yau ne majiyarmu ta samu labarin wata baiwar Allah Talatu Sada wacce jami'an bijilanti da ke karamar hukumar Guru ta jihar Yobe suka cafke daidai lokacin da take kokarin guduwa bayan ta kashe mijinta da 'ya'yanta uku a karamar hukumar ta Guru da ke jihar Yobe, Najeriya. Jin hakan ke da wuya, wakilinmu ya garzaya unguwar da al'amarin ya wakana. Yana zuwa ko ya iska jami'an bijilanti na kokarin iza ƙeyar baiwar Allah wacce aka fi sani da Talatu Sada zuwa ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. To, a nan ne dai wakilin tashar tamu ya samu zarafin tattaunawa da shugaban jami'an bijilanci game da yadda Allah ya ba su ikon kama wannan baiwa Allah Talatu Sada, inda shi kuma shugaban hukumar bijilanci din ya yi bayani kamar haka. Ni dai sunana Muhammad Sani Guru, shugaba na wannan hukuma ta bijilanci. To Allah cikin ikon shi mun samu nasarar tafke Talatu ne da misalin karfe 4 na asubahin wannan rana a yayin da muke gudanar da patrol kamar yadda muka saba kowace rana. Lokacin da muka yi arangama da ita ta so ta kife mu da batun mutuwa aka yi mata, shi yasa muka ganta a daidai lokacin. Amma cikin ikon Allah da kuma kwarewar aiki muka gano ba ta da gaskiya, don haka muka iza ta zuwa gidanta mu tambayi mijinta mu tabbatar da abin da ta faɗa. Shine kuma muna zuwa muka tadda aikar da ta aikata. Bayan sauraron jawabin na shugaban hukumar bijilantin, wakilin namu ya buƙaci jin ta bakin Talatu, inda kuma ta bayyana masa cewa tabbas ita ta aikata abin da ake zarginta, amma tana roƙon a yafe mata domin ba da gangan ta aikata ba, rudin shedan ne. To Allah ya tsare mu sharrin shedan da na zuciya. Ba sauraron mu, ƙarshen rahoton namu kenan. Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Mun gode da kallon tashar hannu ɗaya. Idan wannan shine farkon shigowar ka tashar tamu, ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Bros, ka kwantar da hankalinka, ka yi biyayya ga mahaifinmu. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, saboda kaga kai ne babba. Idan aka samu matsala daga kanka an ta samu kenan, amma in kai haƙuri ka bar wa Allah sai kaga yayi maka zaɓi mafi alkhairi. Kaga an yi kuma kun zauna lafiya yadda wani ma ba zai san haɗa ku aka yi ba, kuma kaga iyayenmu za su yi farin ciki da hakan. Haka kuma kannanmu za su ji ƙwarin gwiwar yin biyayya ga mahaifinmu. Daga shirin zuri'ar mu kashi na 2 kuka saurara. Ku biyo mu gobe da misalin karfe 8 na dare domin samun cikakken shirin na zuri'ar mu kashi na 2. Mun gode da kallon tashar hannu ɗaya. Danna mana subscribe kana ku da na ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode.